Arabi Saudiya tana mena sankin wai ta shiga yaki tare da Iran. Kai wurin da Amerika bata ga wuri ba, wurin da Amerika tana cin ubanta tana cin karanta babbaka da Israel. Lotan ta ki ma ta shiga yaki. Ina aka magana Saudiya. Wai Saudiya, wai Iran tana bombardin kinsu ta bata musu man kinsu ta bata musu komi da komi nasu, wai suna mena su shiga yaki da Iran. Cikin kayan miya wane na Saudiya gaba ga Iran. Saudiya kawai can akwai abinci mai kyau, akwai kaba, ayi addini alhamdulillah, amma wajen yaki waɗanda sun ka saba da cin naman rago ko wani lokaci da rakumi zamna cikin AC sun ka san yaki. Kai Saudiya tana iya ta yi sai ga Iran. Wallahi ko kowa ya shuke sa basu atakin ki Iran. Iran ta gaya musu tace zani bombardin kin ku paske espace kin Saudiya Israel take utilize da Amurka suna bombardin ki Iran. Kenan kai kana tare da makina dole ne kuma in yi bombardin kin su shiga su ga abin da za a yi musu. Kasashe Larabawa duk Iran ta tarwace makikinsu da gaskinsu da komi nasu suna nan suna kuka yau sun rasa gabas da yamma. Dama Amerika ta yi musu blage wai za ta tayyon su ita wai gendarme du monde su za su kare hada cikin kwana 5-6. Gashi na yau an shiga wata guda kuma yau ana cin uwayensu Amurkawa da kan su rasa ka gabas da yamma komi da komi. Iran na kontrolin din komi har zama gargaci kuma an yi a yi ne sai Iran ta ce ba ta nugusi da ce yaki yanzu ne an ka fara. Ya fallo billahi lazi Iran sai dai garso. Vive l'Iran pour toujours. Ku yi sharing, ku yi bataje, muna tare. Yaki tsakanin Iran da Amurka da Israel. Amurka ta yi zahi. Donald Trump shina zagi Lotan. Lotan kasa 30 da dai waɗanda a cikin Lotan duka 30 sun kiya cikin yaki. Donald Trump ya kiro su sai da ya gashi ya yi ta mai nasan kinsu sun kace ba su shiga. Ya ce musu ku sai na kare da ku da baya za ku gane kuran ku don ga abin da za shi musu ga abin da ya shi musu suna nan shi na ta zagin su mata ne ba maza ne ba menene. Amurka an ci ta yaki. Iran est toujours debout. Vive l'Iran pour toujours. Ina gaida ku.